Assalamu alaikum jama'a, this is Ambitions Hausa TV. Yau ma na zo muku da sabon bidiyon Mr. 442 da Safara'u wanda aka fi sani da Safa. Wannan bidiyon wasan da suka yi a ƙasar Nijar, wato performance da suka yi a ƙasar Nijar kenan. Kar ku manta ku danna mana subscribe button da kuma notification button domin samun sabon bidiyon mu da mun saki. Duk wata mace da ke faɗin duniya. Ku ba maka Merci beaucoup. Mun gode da kallon bidiyon nan, kar ku manta ku danna like da nan subscribe domin samun sabon shirye-shiryen mu.